dan almajiri dan almajiri dan almajiri ne niya dan almajiri ne dan almajiri na bara ta kallon abba gurin su Fatima ya Rasulallah muna bara ka duban ya gidan rama ga almajiri na bara ta kallon abba gurin su Fatima ya Rasulallah muna bara ka duba ya gidan rama farko Allah ani zan saka da yayi murni har kauye duka ga almajiri muna bara yayi Abdullahi Isa nake baitoci gun mai maka ga almajiri na bara yarda kara mun daukaka na zaro baitoci na duka ga almajiri muna bara almajiri na bara ka yarda da mu abban su Fatima ga almajiri na bara ta kallon abba gurin su Fatima ya Rasulallah muna bara ka duba ya gidan rama dubu da salati ya zul jalali karawa mafita shakira ga almajiri muna bara wanda na zaba shi nake hari nake so zan yi wa baitika ga almajiri na bara ka yarda ka kara min daukaka idan na yau ya zamo ya haskaka ga almajiri muna bara ce ya mai babban gida ka yarda da mu abban su Fatima ga almajiri su Fatima ta kallon abban gurin su Fatima ya Rasulallah muna bara ka duba ya gidan gida assalamu alaika ya abun yabo gare ka na taso zan yi baitika ga almajiri muna bara idan na zo ka yarda ka ji su gyara kai mun na waraka ga almajiri na bara dukan baitoci in zan biya Fatima dole ne na saka ga almajiri muna bara almajiri ke bara a titi ya gidan rahama ga almajiri na bara ta kallon abba gurin su Fatima ya Rasulallah muna bara ka duba ya gidan rahama ya farzun mai ya kalimu ga wani dan yaro a matsala ga almajiri muna bara mai yake damuna warakar fa kai ne babu kudi ba dala ga almajiri na bara barar da nake yi ba dan kudi ba dan samun dama falala ga almajiri muna bara na kallon mabudin duka rama ma'aikin Allah ka girmama ga almajiri na bara ta kallon abba gurin su Fatima ya Rasulallah muna bara ka duba ya gidan rama dirarren dan baiwa shugaban mu baiwa Allah ya yi maka ga almajiri muna bara abokan ina Allah ya haɗa ka komai yayi maka ka mallaka ga almajiri na bara amma hakan kari yake ta yi gare ka ma'aiki na waraka ga almajiri muna bara falala matsayi kyawu ya haɗan ka mai girma abban su Fatima ga almajiri na bara ta kallon abba gurin su Fatima ya Rasulallah muna bara ka duba ya gidan rama assalamu alaika ya aminu aminin Allah na jingina ga almajiri muna bara kai ne nan farkon samuwa matsera ta bangon jingina ga almajiri na bara babu kamar ka ba za a yi ba ma'aiki shafa mun kaina ga almajiri muna bara ce komai na fida za ka yi mun ma'aiki na abban su Fatima ga almajiri na bara ta kallon abba gurin su Fatima ya Rasulallah muna bara ka duba ya gidan rama a kaunar annabu mu ba bajira ta ya zami wasa da baitika ga almajiri muna bara salata ya banka na samu daukaka dukan fuskata ta haskaka ga almajiri na bara ma'aikin Allah kai warrakar mu ne mai daidaita mu duka ga almajiri muna bara Allah sarki gunka na ka duban mai gidan rahama ga almajiri na bara ta kallon abba gurin su Fatima ya Rasulallah muna bara ka duba ya gidan rahama waye ga Allah bayan Rasul ga ke baba ina tambaya ga almajiri muna bara idan kun san shi ku zo ku faɗan abaitun ko da ba kafiya ga almajiri na bara Allah makanaici talkwal yake ku gane kuma rasa tarbiya ga almajiri muna bara bashi da dako ya ko umma abba yayi abban su Fatima ga almajiri na bara ta kallon abba gurin su Fatima ya Rasulallah muna bara ka duba ya gidan rama waye mai tafiya a dutse sahu ya fito ran dau jama'a ga almajiri muna bara kowa ya san waye shugaba
ba ma'aiki ne nan ba tambaya